Jauro dan mama. Rabon wani bai suwa wane. Dan mari! No! Au ya baka naka? Au ya ba ku dama? Mu bai biya ba haƙƙin mu ba. You no be wa biya mu kudin lodi. If you do you are masifa I will do below over billahi la ilaha illa huwa. What? How I will put the lodi inside this car down. Ya ya ba su kudin wai ina neman gare. Lodin kwarwa. Madam, I go block this time. I go use that block. Kai sa dan madu Allah dina. If you here no be kudu. You are ane wadan ku. Ka samu ayo gobe saka. To wallahi kin zauna an mutuwa sai da ku mutu tare. Wow! Wow! Azu baba ya ba. Ya duka. Wai dan wallahi